Ohoho, ujiyogo waɗannan ba manya ba ne, sai dai manyan kwabo sun auri duniya ta aure su, suna fita a ƙasar haihuwarsu da kafar dama su dawo cikinta da kafar hagu. Safararsu baƙa ce wuluk, sun shigo da ita, sun rarraba ta, sun saka rayuwar mata cikin fataucinta, sha da mu'amalarta. Ya akwai kaya? Kaya ya zo. Abin da nake so da ku kayan nan tun da ya zo. Kowa ya shi amma gobe da safe lallai Janet. Kowa ya kwana lafiya. Impossible. I said impossible. Kowa ya kwana lafiya. Wayoniya annobar da suka yi fataucinta da kuɗinsu ta yi rassa ko ina da ɗaya roki faɗa babba ta rubuta cikin gidajen matan aure. Marfi nawa? Me? Me ya barki? Duka za ki zazzage shi mana. A'a. Wannan idan kawo kanka caji kawai za ka iya samun na sati biyu. Sati biyu? Duk duniya da ba mu ɗan iska. Ya sha wannan a tattara ta sai a ɗauko shi a ce wai ta ce shi ke so an magana yi ƙarfi ke kin yi. Kowa ya kwana lafiya. Mata aure ce ta tago kanta da lababu gammo. Kai, ana yi muna jin daɗi kuna bari muna jan haushi. Ai ni haka nake so. Ai ka take samu damuwa. Yanzu ma akwai sabon oda. Kin dai gani. In kina amfani da wannan. Ba dole yin nan. An taɓa ce ƙarshen magana. Kuna gudu nan ba. Ba ki jin gargada hajiya ta. Amma mata suke zama suna sama halin da zaki cikin su ko ɗaya da kisa kisa. Doma tuwon yaro ne ya karkashi. Sabbabal. to an san wani abu faduwa ta zo ne da zama ni kawai ma yanzu ki bani ma in fara amfani da shi tun da dama da karamin ciki a jiki shi dan Allah wallahi hey ke me haka kira miki ne na ci kamun abinci ko kin kin shi miki kin kwanta anan kina ta wuce baki da lafiya kullun ke mura ne kullun wani irin magani ke sha kowa ya kwana lafiya ɗaliban makaranta maza da mata a bar tatsin jama rayuwarsu cikin ɗaci da tsani tafiya za mu gida mu je mu fesa wanka mu tafi club mu je mu dansin mu sha abin sha mu enjoy life din ba zan je ba saboda yanzu saura sati da exam din kowa ya kwana lafiya shirin ma'aikatan yada labarai al'adu da al'amuran cikin gida ta jihar katsina akwai rikita dambarwa rugun tsimi da ɗaukar babban darasi a rayuwa ga mara lafiya na kuma ba ta jin daɗi sosai gaskiya tana neman taimakon gawa likita ya ce a likita ba na ya sakamakon bincike da ya tabbatar mana da cewa matarka tana da tambali da miyagun kwayoyi wannan shi ne ya jawo mata barkewar jini ya yi sanadiyar rasuwar miyagun kwayoyi kamar ya shi ne wannan sakamakon binciken da muka yi kamar laura balemu shi shirya shirin dan baiwa kuma daraktar fina-finai a ma'aikatan yaɗa labarai ta jihar katsina habib bello usman shine mai kula da shirin ɗaukar nauyi da girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar katsina honorable hamza muhammad borodo da sakataren dindindin musa rabi'u mahuta sa abubakar ayyuba masana ya ba da umarni